ina da tarin tambayoyi a gare ki Malama Hadiza Gabon. Sannan masu kallon ki da masu sauraron ki da masu kallon mu baki daya sana da tarin tambayoyi da yawa wanda suke yi mana, wanda suke rubuto mana domin su samu dama su miki, amma kuma ba su samu ba. To yau zan haɗa tambayoyin da nawa da nasu baki daya, wanda na san yanzu suna nan suna jiran amsoshin a gare ki. Idan kin kalli bidiyon nan kin saurari wannan bayanan da zan yi da tambayoyin da zan yi, to ya kamata ki gaggauta ba su amsa, ko in ce ki ba mu amsa baki daya. Tambayoyin su ne kamar haka: shafin ki da kika buɗe kike gabatar da shirye-shirye na tattaunawa da jaruman fina-finai da mawaka akan abin da ya shafi harkar waka da fim, da kuma alakar mawakan da junansu, da kuma alakar 'yan fim din da junansu. A saninmu, a sanin kowanne mai sauraron ki da kallon ki, shine ba kiya tattaunawa da su akan abin da ya shafi rayuwarsu keɓaɓɓiya. To me yasa yanzu kika fara akan wannan yarinyar Rakiya Musa? Kuma abin da ya bawa masu sauraron ki da kallon ki mamaki shine gaba ɗaya abin da kuka tattauna shine abin da ya shafi rayuwar soyayyar ta kawai. To abin tambaye shine, shin dama kin kira ta don wannan tambayar ne kawai, don jin abin da ya shafi rayuwar soyayyar ta, ko kuma haka kuka shirya tare da ita cewa idan ta zo wannan abin kawai za ku tattauna abin da ya shafi rayuwarta na soyayyarta da masoyinta? Abin da ya shige wa kowane ɗaya mu duhu kenan, kuma na san kowa yana so a fito da shi cikin haske. Na tabbatar cewa ba don wannan tattaunawa da cike da Rukayya Musa kika buɗe wannan shafin ba, kuma na san a sani na, kuma a san duk wani mai kallon ki da bibiyar ki da sauraron ki shine bai san cewa ko kin canza tsarin shirin ki ba. Mun san cewa tsarin shirin ki na nan a inda yake. To amma me yasa tsarin ya canja akan Rakiya Musa? Shine abin tambayar. Sannan ita soyayya wata keɓaɓɓiyar rayuwa ce wadda kowane ɗan adam, ko in ce kowane halitta yana cikinta. In dai wannan halitta mai rai ce, to tana cikin rayuwar soyayya. Kuma akwai wani sirri a cikin rayuwar soyayya kowane halitta, shine zai iya yiwa ba zai samu abin da yake so ba, kamar yadda ke kanki mun san kina da wannan keɓaɓɓiyar rayuwar ta soyayya, kamar yadda kike da keɓaɓɓen sirrin rashi a soyayya. To me yasa baki bayyana naki ba? Me yasa baki bayyana wa mutane sirrin rashin soyayya ki ba? Amma kike bugun cikin wata ta gaya miki nata, duk da ku tana cikin damuwa, tana cikin raɗaɗin kukan rashin masoyinta, amma duk da haka kika sa ta gaba, kina matsa mata da tambayoyi, tana kuka amma kina so sai ta baki amsa, kuma duniya tana gani. Shin wannan abun ba san kai bane kuwa? Mu da iya tunaninmu shine wannan abun san kai ne, da kuma san ki tallata shafin ki, ba abin da ya shafe ki, ko da ko abin ya taɓa mutuncin wani, ya taɓa damuwar wani, domin kin sani cewa wannan abun bai dace da shirye-shiryen da ke gabatarwa a shafin ki ba. Ya kamata ki gaggauta fitowa ki ba wa mutane amsar tambayoyinsu, ko in ce tambayoyinmu, domin wannan abin ya shige wa mutane duhu kuma yana damun mutane. Na san duk wanda ya ji wannan tambayoyin zai ji daɗin tambayoyin, domin ya san abin da ke cikin ransa ne. Naku Alhajin Suwas a kowane lokaci. Ni ma na miki wannan tambayan ne ba wai dan bana son ki ba, ba kuma dan cin zarafi ba, na miki ne domin ki fitar da mu cikin duhu zuwa ga haske. Wassalamu alaikum. Naku Alhajin Suwas a kowane lokaci. Dan Allah ku yi mana subscribing a tashar mu ta YouTube mai suna Alhajin Suwas TV. Wassalam, fatan alkhairi a gare mu baki daya.